Abokin nishaɗi. Ku danna subscribe ku yi like don bibiyar shafinmu. Littafin Farashin So kashi na biyu, mallakar fasihiyar marubuciyar nan kanwar soja. Bayan shekara uku kwance take a makakken garinta, ta shiga bargonta sai juyi take yi da alama. Time nata na farka a bacci ya gabato. Alam ne ya buga karfe 8 na safiya. Hannu ta sa a kan side drawer, ta janyo wani karamin agogo ta kashe sautin. Idonta a rufe, ɗakin na karewa kallo, daga an kawata shi da white and pink color na fenti. Nan na ga babban frame picture na wata kyakkyawar halittar yarinya a lokacin da take rike da allon saukar alkur'ani mai girma. Hakan ya nuna cewa ta kammala karatun alkur'ani. Sai wani frame da bai kai shi girma ba, na ga kyakkyawan saurayi yana murmushi cikin kayansa na doctors. Daga gefe kuma na ga Afiya ta sa farin kaya, ita ma ta kwanta a kafadarsa. Duk da cewa ya fi ta tsayi, amma hakan bai hana ya dan sunkuya ba don su zo. Dariya suke yi wanda ya ƙara wa pictures ɗin nasu kyau. Wani frame na hango daga can gefen ginin, nan ma dai Ahmad ne tsaye yana dariya da su Nasir da Khalil. A takaice dai frames ne daban-daban sun kai 10 a manne a bangon ɗakin. Saukowa ta yi tana addu'an tashi daga bacci, tana goge idanunta. Drawer ta buɗe, nan ta fito da wata jota book, ta buɗe ta fara rubutu kamar haka: na tashi da tsananin soyayya da son ganin sanyin idanuna. I love you mai yaya Ahmad, kai ne mafarkina, kai ne jigon rayuwata, ka zama fitila mai haske duhun jijiyoyin da ke zagaye a jikina, ka kasance tauraro da ke haskaka sararin samaniyar fadar zuciyar Balkisu mai gadon zinare. Shin yaushe ne za ka ce min kana sona? I love you so much. Ina jiran ranar da zuciyarka za ta amsa min kirana. Signing ta yi a ƙasar rubutun ta rufe. Nan ta ga Tam ya tafi. Da gudu ta shiga wanka, ta fito ta yi shigar rigar black jeans da pink t-shirt, sai ka pink gashinta kuma ta zuba a bayanta. Masha Allah, Afiya kenan, yarinya 'yar soyayya. Ko mace ta ganta sai ta sake juyawa don ta maimaita kallonta. Kyau da dirin da Allah ya bata, ba za ka taɓa cewa yarinya 'yar shekara 14 ba, sai dai 'yar shekara 16 saboda halittar jikinta da Allah ya bata. Wayarta ta ɗauka ta sauko daga room na. Umma da Abba ta hango a kan dining, ta fara murmushi suna murmusawa. Karasowa ta yi ta sunkuya ta gaida su, nan suka amsa mata. My daughter, yau kin makara da yawa, ko kin manta by 10 za ku fita da Ahmad ne? Murmushi ta yi. Abba, ban manta ba, ta yaya zan manta da fitar da zan yi da yaya Ahmad? Kawai na yi mafarki na wai yaya Ahmad ya ce duk duniya ni kaɗai ce masoyiyarsa. Daɗin hakan ne ya sa na makara. Dariya Abba da Umma suka yi. Umma ta ce, ke dai ba kunya sam. A'a, ta Zara, gaskiya ce ai wannan soyayyar tun tana jaririya take son shi. Kin manta ko ke mahaifiyarsa idan tana hannun Ahmad ba ta taɓa yadda ta zo hannunki? Sai dai ta kuka, kuma ko da kuka take yi shine ke rarrashinta. Kwantar da hankalinki daughter, ba abun da zai hana aurenki da Ahmad yayanki, kin ji? Da ke da shi ai duk yaranmu ne. Kiss na musamman ta bashi domin ko ba komai ta ji daɗin kalaman shi. Tana kammala breakfast nata, ta koma ɗakinta ta ɗauko kimono ta saka, sai guntun mayafi, sannan after dress ta rufe jikinta tsaf domin tana da nauyi ba mai shara-shara ba ce. Sallamar su ta yi, nan dadi ya bata ATM card nashi, ta fita tana ta murna. Abban Afiya, ku ne fa kuke lalata yarinyar nan. Wai me na bata ATM bayan kuma fitar da Ahmad za ta yi? Zara, ba ki fahimta ba ne. Kin ga duniyar nan ya zama in kana da abunka ka huta. Yanzu yanda take da rawar kan nan, idan ta ga abu ta ce tana so ya ce a'a, kin ga sai ta saya. Shiru ta yi, ba don ta ji daɗin abun da Alhaji ya yi ba. Da hanzari ta shiga falon su, nan ta ga babu kowa a kan dining table. Karasa wanda ta yi ne, daga ko fitowa breakfast ɗin ma ba su yi ba. Haushi ta ji don ta so a ce ta fara ganin masoyin nata. Fat na Inna ta shiga, nan ta ganta zaune tana shan kunu da kosai abinta. Murmushi ta yi. Wai takwara ta, ke kan ba za ki jira su zo ki ci abinci a kan dining ba? Dariya Inna ta yi. Mun da abinki yarinya, ai ni na tsufa. Wannan guncin abincin naku ma ba son zuwa nake ba. Daga nan ma ga Laraba nan tana min girki na a nan. Kawai zama ta yi, ta sa kof ta ɗebi kunu tsamiya ta fara sha. Sannan ta fara sa hannunta cikin kwanon kosai, sai da ta ci ya ishe ta sannan ta tashi. Haka ma Inna ta kasance. Wasan kwanuka ta yi ta kai ma Laraba da ke kicin.
Inna wallahi ƙosan nan ya yi daɗi, ya fi na Umma da Momi ma daɗi. Dariya ta ce so sarkin surutu, da kaina na yi abuna, yauwa zan zo aiki koya min irin wannan, kin ga idan mun yi aure da ya Ahmad sai ma na ringa masa irin shi, ai zai ji daɗi ko? Dariya ta yi mara kunya, kawai a gabana za ki ringa wannan magana banda abinki kakalliya ta, ai ke ƙawata ce kuma ma yau zan fita da yaya Ahmad ɗin. Idan mun dawo zan baki labari kalar mafarkin da na yi, kin ji ko? To yar nema Allah ya tsare hanya, in dai za ki dawo min da tsaraban mintunan zamani. Dariya take ce da shi, wai tsohuwan nan mintin zamani ki ce chocolate. Hayaniya kasa ta fara ji, nan ya tabbatar mata da suna kan dining. Goge bakinta ta yi ta gyara murna, nan ta isa ta miƙa wasu Momi gaisuwa suka amsa mata. Duk abin da take yi koya Ahmad yana kallon ta cikin glass cup yana kurban shayi. Girgiza kai ya yi ya ce kai yarintar yarinyar nan ba dai hauka ba. Ina mamakin me yasa su dadi suka dage wai sai ni zan kai ta shopping, ko dan ma ina kusa na huta da fitinarta da wani kyanta kamar na aljanu. Ai ni ko zan yi auren ma ba da ke ba, don wallahi ban son wacce tafi ni kyau. Yaya Ahmad barka da safiya, gaisuwanta ne ya katse shi daga zancen da yake yi, don har ta gaida su Momi shine dai ya makara a cikin tunaninsa. In ta sake baza ciki ta ci soyayyar doya da kwai da farfesun kayan ciki sai ti da ta ɗora gyatsa ta yi da ya sa Ahmad ajiye kof nashi don irin abun haushin yake bashi. Alhamdulillah ta ce. Nan ta tashi tsaye ta buɗe handbag nata ta fitar da kan Ali na madubi ta shafa ta ce Momi mu kan mun tafi sai mun dawo. Ta amsa mata da Allah ya tsare hanya da wata. Ta yi gaba abinta ko jiran ya Ahmad ba ta yi ba, ya same ta a mota kawai. To Ahmad ka kula da kanwarka, wallahi ta zo ta gaya min ka yi mata ba daidai ba zan bata ma rai, ka ji ko? To dadi insha Allah ba komai. Miƙewa ya wuce motarsa, daga nesa ya danna ki, nan ya buɗe wuf ta shiga gaban motar ta zauna sai murmushi take zubawa. Yau ga ta ga hobinta, ko kallon inda take bai yi ba, ya sa belt nasa ya sa wa motar giya. Yana fita ta ga ya tsaya a daidai gate na su Aliya, ciki da mamaki ta ce ya Ahmad me za mu yi a nan? Ka bata ita maganar ta ba, ta hango Aliya ce matsatsun tufafi da riga na kanti da hula ko mayafi bata sa ba sai kwarkwasa da lankwasa take zubawa. Gashi Allah ya bata siririn jiki, duk da cewa shekarunta 20 amma jikin nata bai kai na Aliya ba. Isowa ta yi ta tsaya a gaban moto, ta san cewa Afiya ce a gaban motar. Ke baki ga antinki bane, ba za ki fita ki koma baya ba? Wani malolan bakin ciki ne ya tunkaru zuciyarta, amma yaya Ahmad ai na riga ta shigowa. Bata gama zancen ba ya buge bakinta da hannunsa har sai da ta fasa kara. Stupid, za ki fito ko sai na miki na jaki? Zan fita yaya Ahmad. Abin da ta ce kenan, kawai ta buɗe marfin mota. Aliya ce ta buga mata harara da cewa yarinya karama sai cusa kai ko girma bata yi ba. Tunani ne ya tokare mata zuciya, ta tsaya tana tunanin ta koma gida ne, amma wata zuciyar ta ingizo ta sai ta rama abin da aka mata a dalilin Aliya. Don haka ta goge hawaye ta shiga seat na baya ta zauna. Yasir and Brothers suka shiga shopping sosai. Afiya ta yi tamkar ba ta da komai don hadda na mugunta ta yi. Abin ya matukar bashi haushi lokacin da ya ganta da katon mazubin kaya har da extra wanda wani ma'aikacinsu ya rike mata. Ke mahaukaciyar ina ne da zaki kwashi kaya haka? Kalmar ta yi mata tsauri, don haka ta ce haba sweetheart, ka san fa ina son kayana kuma ni ko ɗaya ba zan iya cirewa ba don duk ina son su. Amma in ba za ka iya biya ba, kar ka damu, girman soyayyar ka da take zuciya na zai sa in biya mana, tunda ni ba jinsin masu bin mazan wasu bane don za su je shopping. Fitar kaina nake yi. Nan ta zaro ATM card, yana gani ya san na dadi ne. Da sauri zai yi magana, wuf ta faɗo jikinsa ta rungume shi. Tsafko iska ba zai iya wucewa ba saboda tsananin runguman da ta masa. Please Manadiya ka siya min, tana zumburo baki. Ganin ya wangala baki yana ta kallonta, hakan ya sa ta yatsa ta rufe masa leɓensa da ya buɗe don mamaki. Sannan ta kama hannun damansa ta sumbata. Please dear. Okay, shine abin da ya iya faɗa kafin nan har an musu bil a ATM nashi ya zare ba don ya so ba. Aliya kaɗai ke mamakin wannan salon ba, har da customers da ma'aikatan gurin, ganin cewa yarinya ce karama. Bai isa ya ture ta ba domin mutane har yaba soyayyar tasu suke yi.
Na kusa da su ne ta ce, kai oga wallahi kun dace da alama kuma family ne ko tsantsar soyayya ce ta sa kuke kama. Kowa da abin da yake cewa tuni na nemi Aliya na rasa. Wani mamakin haushi da bakin ciki da tsanar Afiya ya dawo sabo fil. A bayan mota ta zauna don takaici ko kallon Ahmad din ma ta ji ba ta so. Daddafe kuwa Afiya take jiran yaya Ahmad don ta san yau kam sunanta sori a hannunsa domin ta tafka kuskure mai girma na abin da ta aikata. Sannan ta tuna yau Sunday iyaye gaba ɗaya na gida. Samus kaya aka yi a bayan boot ta ga Aliya a baya don haka ta shiga kujerarta ta zaro black glass nata ta rufe idonta dan yau dan ya fara komawa kalar tausayi. Duk abin da take yi yana kallon ta ko magana ya kasa wa Aliya din dan ya san duk haushin a kan shi za ta sauke don haka ya shafa wa kansa ruwan sanyi sannan kuma ya ringa tunanin abubuwan da zai wa Afiya a gida idan sun koma. Ban bakin cikin shi yarinya karama ta tuna mishi ciwon shi da yake rufe kowa yanzu gashi marar shi sai kullewa take. La yaya Ahmad baka ga shop na ice cream da shawarma ba? I miss it please, ta faɗa cike da shagwaba. Jiya yi tamkar ya kai mata duka a bakinta sai ya kwaranta duk sun zube. Ya ga tsiyar yarinya sai jifa shi cikin masifa take yi har idonsa ya fara sauya kalo saboda tsabar tsantsar zafin da yake ji. Jiya mota ya fita daga murya ta ce da chocolate dia. Shagon ice cream din ya shiga sannan ya siya mata duk abin da ta ce har ya kawo mata sai murna take yi a zahiri a cikin matasan akwai wani bakin mugunta da yake hada mata. Thank God on Wednesday za ka bar kasan nan kafin nan kuma zan ɓoye ko gani na ba za ka yi ba tunda ni ba shegiya ba ce da zan zauna ka da ke ni. Tunaninta ne ya katse a san da ta ga ya yi fakin a kofar su Aliya. Aliya kuwa a 360 ta bar motar tare da buga murfin kofar da karfin gaske har sai da ya toshe kunnensa. Ita ma Afiya kallonta take yi. A tare suka juyo haɗa ido ya yi da ita. Duk da cewa da glass a idonta sai da ta hango wani guguwar ɓacin rai a idonsa. Murmushi ya ce, ‘yar ƙanwata ba za ki san min ice cream ɗin ba? Ke kaɗai za ki sha abinki ko? Daskarewa ta yi tana kallon shi. Ce o ni Balkisu ko dai mafarki nake yi ne tunda ina yin irin wannan ko? Murmushi ta yi mai sanyaya ruhi shi kanshi nan take wani irin ɗauke wuta ya yi. Hon ya yi mai gadi ya buɗe kofa a hankali ya yi fakin. Ta fita securitin gidan ne suka shigar da kayan da ta sayo. Tunda iyayen suka ga tana murna da annashuwa suka tabbatar ba abun da ya faru a tsakanin 'yan uwan. Don haka ko tambaya ba wanda ya mata don ita ma jin daɗin yana mata magana cikin kulawa ya sa ta manta da cewa akwai wata Aliya a cikin duniyar soyayyarsu. Ranar Talata kuwa zaune take a can cikin lambu tana cin tufa hankalinta kwance sai rera waƙar nan take yi Tell me you love me sai maimaitawa take yi duk abin da take yi yana kallon ta saukowa yi da katuwar bulalarsa ta dorina ganin inuwar mutum ta yi a kanta daga kanta ta yi daga sharbebiyar bulala rike a hannun yaya Ahmad fuskar nan tashi ko annori babu. Kujera ya jawo ya zauna. Ke don ubanki ni zaki waki sisi na ta mata a kasuwa ko har kina haɗa ni da masoyiyata? Ke a tunaninki na barki ne ko? A'a ya Ahmad daman za ka iya duka na ashe ban sani ba? Kuma ai na ga laifinta ne kuma gaskiya na faɗa. Ka sani tsananin zafin kishinka da soyayyarka ne ya rufe min idanuna. Na daina hangen kowa kuwa ya mutu. A wannan lokacin kai na gani kawai a raye mai numfashi sai wasu kyawawan flowers da suke min taken murmushin soyayya. Kawai sauti da sanyin kamshinsu ne ya ratsa jijiyar ɓargon jikina. Na afka jikinka har na sumbace ka ban sani ba. Karka na laifina wallahi farashin soyayyarka ce take hauhawa a kowane daƙiƙa. Bugawar agogo a birnin zuciyata. Shiru ta yi ya zuba mata idanu da tsananin mamaki jin kalaman nata. Duk da kuwa ta kasance karamar yarinya. Ubana da ubanka duk abu ɗaya ne a filin mahaifiyarsu me na zagin uba kuma. Kafin ta isar da maganar ta ji saukar mari with 5 fingers tamkar guda 50 ne saboda tsananin zafi da ɗimuwa. Ji ta yi gaba ɗaya jinta ya ɗauke iska ya daina kaɗawa a sassan jikinta. Wuf ta shiga jikinsa ta kankame sa a tunaninta wani aljani ne ya bata mari don tun da ta zo duniya babu wani mahaluki da ya gangancin shafa fuskarta da mari sai yau. Ture ta yayi da wani mahaukacin tsawa ya ce
Za ki yi tsallen kwaɗon nan ne ko sai na karya ki a gidan nan, shashasha wawuya wacce bata san matsalar kanta ba. To bari ki ji da kyau, ko matan duniya sun ƙare ke kaɗai ce macen da ya zama dole sai na aure ki, to ba zan aure ki ba sai dai na mutu ba aure. Har yaushe kika yi girman da zaki ce wai kina so na, yaushe na daina miki tsarki? Ni Ahmad Muktar Dahiru, kuma daga yau ki ji na fi ƙarfinki, nesa ba kusa ba. Duk abin da zaki yi ki ga wa iyayenmu. Na san dai duk duniyar nan babu wanda ya isa ya ɗaura min aure da ke a dole. Babu shi a duniyar nan. Yanda ake son ki kasancewar ke ce mace ɗaya a family, hakan iyayena suke so na sama da yadda suke son ki kasancewar ni ne yaro na fari da suka fara gani a duniya. Shiru ya yi sakamakon maganan da ya yi da yawa, ya sa kansa ya fara ciwo. Hauka ce kawai Afiya ba ta yi ba, gaba ɗaya ji take duniyar ta ɗauke, ji take kawai ta rasa tunaninta da numfashinta. Kasa jurewa ta yi, ta buɗe baki za ta yi magana, carab ya ci gaba da magana. Wai ke soyayya ko? To ki sa a tebur cewa Ahmad baya son ki har abada kuma ba zai taɓa son ki ba. Ki je ki nemi daidai class naki, ma abin da zan yi da ke wawuya kawai. Son ki ma da nake yi ya zama dole ne kasancewar mu 'yan uwa ne. To ita ma na daina, ko gani na kika yi ki ɗauke idonki a kaina. Ina magana kina tsaye? Bulala ya zuba mata a bayanta. Ko ke zo ba ta ba balle hawaye ji take, ai kuka ma rahama ne. Zuciyarta ce ke bugawa da ƙarfi. Ta gwammace ta zuba mata bulala da cewa da ya tsane ta. Tsallan kwaɗo take ta yi, bilhaki yana tsaye a kanta. Ganin tana ta gumi ta galabaita ne yasa ya ce tashi ki bar min gurin nan. Doluwa ba gidajiya kawai. Surut ta tashi da ƙyar sakamakon jirin da take ji. Wani azababban bugu da zuciyar take yi da zugi da ƙafarta take yi. Nan ta rintsa idanunta don wani mugun murɗawa da mararta ta yi. Ta juya ta kalle shi ta ce, yaya Ahmad, ni ba wai na yi tsallen kwaɗo ba ne don ina jin tsoronka. Zafin da nake ji a zuciyata kan ƙaunarka, ko da garwashin wuta za ka ɗaura a fatar jikina, to zan ji tamkar ƙanƙara ka saka min, domin kuwa soyayyarka ta riga da ta kewaye ko ina a cikin jikina. Sabida haka ba na tunanin akwai wani horo da za ka min wanda ya fi soyayyarka zafi a zuciyata. Za a ranka wannan tsallen kwaɗo na yi shi ne kawai da zummar biyayya da ladabi ga masoyina. Zan ci gaba da jiran soyayyarka har tsawon numfashina na ƙarshe. Takaici ne ya sa ko magana bai yi ba, ya yi fitarsa. A nan ya batta tana ta rito, can ta yanki jiki ta faɗi sumammiya. Ganin karfe 3 na yamma ya yi, lokacin da ya kamata ta zo ta tafi Islamiyya ba ta zo ba, ya sa Umma zuwa ɗakin Momi neman ta. A'a, Sara kina nufin ba ta shigo ba? To aini tun karfe 1 ta bar nan, shiga ɗakin inna suka yi, nan ma ba ta nan. Nan da nan suka kira mazajensu a waya suka sanar musu cewa ba a ga fa Balkisu a gida ba, wato Afiya. Can Momi ta ce musu su je gadin kore tana can. Ai kuwa duk can ɗin suka yi, Nasir ne a gaba, sai Khalil da ya zo ya iske su a tsaye suna neman ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar Momi da Umma lokacin da suka hango ta yashe kamar gawa. Suna isowa suka fara jijjiga ta. Jini ne ya fito daga bakinta, ko na ce yake fitowa. Tuni Umma tana jijjiga ta. Afiya, Afiya, Afiya ke tashi, Afiya ke tashi. Ina ko miƙa ba ta yi ba balle ta amsa. Ganin haka ta yanke jikinta ta faɗi daidai isowar Abba da Dadi. Subhanallah, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Dan suka kwashe su sai asibitin ƙwararru da ke Kawo. Suna zuwa aka yi emergency room da Afiya, inda aka zuba Umma ruwa ta tashi, sai kiran sunan Afiya take yi. Kiran waya aka wa Ahmad, nan ya ce baya nan. Ahmad, to ka yi gaggawa zuwa domin yanzu haka muna asibiti. Afiya ta yanki jiki ta faɗi, ko numfashi kuma ana ba ta yi, kuma ana buƙatar jini sakamakon tana ta aman jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya ce kenan. Aliya ce ta ce me ya faru Honi? Afiya ce ke aman jini, ba ta da lafiya, bari na tafi. Haba Honi, ai idan ka je ma ba kai za ka ba ta lafiyar ba. Muna hirar mu. Wani bakin ciki ne ya tokare masa zuciyarsa, hannunsa ya sa ya buge hannunta da ta rike sa. Motarsa ya shiga ya fita a 160. Kwantar da ita aka yi, aka sa mata oxygen, nan aka cire mata rigarta. Daga ita sai wata abra, nan aka ɗauki wani abu kamar ayon guda biyu aka dinga murzawa ana sa mata a kirjinta. Idan aka manna mata sai ta zabura, sai ta kwanta. Sai da aka yi hakan sau 3 kafin suka samu numfashinta ya fara dawowa sama-sama. Sannan aka sa mata oxygen, aka gyara mata kwanciyarta.
duk abin da ke faruwa a kan idonsu ne domin suna gani ta glass. Ko shi kanshi Ahmad gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi, nan da nan ya ji tausayin ƙanwar tashi ya dawo sabo a ran shi. Ita ne ta neme su a ofis ɗinta don yi musu bayani. Da farko dai yallaɓai zan ce mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mun ceto numfashinta, kuma alhamdulillah mun yi sa'a nan ta dawo 60%. To abun mamaki a nan shine ita wannan yarinyar me ke damunta, domin a binciken da muka yi mun gane ciwon zuciya gare ta. Ciwon zuciya kuma me ya jawo mata cewar dadi? Abba kam gaba ɗaya ya rasa lissafinsa, balle iyaye mata kuma. Nan ta ce sannan akwai matsala a kafarta, da alamar akwai abin da ta yi mai wahala kafin zuwan kunan asibitin, domin akwai shafin bulala a jikinta. Take dadi ya mike. Bulala a jikin yattawa? Kwarai kuwa Alhaji, don ban yi karya ba zan iya cewa kamar tsallen kwado ta yi, sannan kuma ta wahala sosai. Sannan wahalar da ta sha ta sa al'adarta ta zo babu shiri. Daga nan kuma ina so ka samo jini leda 2 yanzu nan a ɗaura mata. Wasu bayanai sai ta tashi, yanzu ku batta ta huta please. Nan Ahmad da Naso suka ce za su bayar cikin sa'a ya yi daidai. Ko me zai faru bayan ta farka? Oho, laifin daɗi ƙarewa. Ku biyo mu a shiri na gaba don sauraron yadda za ta kaya. Akwai cakwakiya mai matuƙar yawa a cikin littafin nan. Kada ku manta ku subscribe mana YouTube channel namu mai suna Abokin Nishaɗi 1TV. Kada ku manta kwamentin ku na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan har kuna jin daɗin shirye-shiryen mu to ku bayyana mana, ku like, ku yi comment sannan ku yi share. Mun gode.